san raina akan ki ban yo asara ba. Kauna ta riga ta kawa min jijiya na duba, rabuwar mu ba na niyya a zuci ba hakan na tsara ba. Sha'ani na duniya kenan, ko ka faɗi ko kai gaba. Rabuwa a soyayya ke sanya maza raki, ya hana ka walwala ko sukuni kullum kana ɗaki. Dan haki na so ka raina shi zai baka mamaki. Soyayyata ni da sai na ba kanwata, mun taso gida ɗaya ne ni da sai na ba kanwata. Shakuwar mu ta nisa idan ka kanne dole sai ka ganta. Ta sana yin alkawari zana zama angonta, ni kuma na ɗauka are ba wani sauran ba'asi. Gare ni kamar yar uwa take, ba na ganin wani akasi. Domin jini na da Zainaba a tamkar makaranta da darasi. Shi kuma haifi ga Zainaba ya riga da ya ɗauko diriyai, ya bada auren Zainaba a jihar Borno Maiduguri. Babu shawaranta ko shawara na gare mu yaƙi uzuri, don kuma na ce na haƙura to ya batun alkawari. Ina kwance Zainab ta yo kirana a waya, shin ya za a yi? Kasan idan abba ya so to ba a yi masa sauya ra'ayi. Ni kam kai nake so a rai, in ba kai mutuwa zanayi. In kana da shawarar da zaka bada ko da tafiya ce mi, dan na sani rayuwar nan ba za ta yi daɗi ba in babu kai. Na ce mata na ji bayaninki, amma ba za a yi haka ba. Dan neman mafita gare mu ba sai mun gudu ba. Idan kuma har mun ta fito albarkansa ba zai bi mu ba. Gara mu dawo da mu yi haƙuri mu ba zaɓin rau ba.